wallahi malam haka muke kwana tana wannan zabure wannan su haulaka yalhakuna suhura ah fa hamal li rabbika an takuna ila bakan min yawma mawdika rahikan masarura Allah ki bari yayin kanki dinga dariya ai shi ne ban dariya mama ki daina kallon shi to na daina ki daina kallon shi rufa idan ki kawai zaki kake kalle shi har kwana biyu malam menene ai in ka ce single ba zai yi ba su biyun gashi na ce ya shigo wannan bai ba muna so kawai mu a shine in ya matsa yake shigowa sai dai in ya shi shigo gashi baya kyau ne wannan sai ka rasa me ma aka dauka kana ji na in har wannan zai dauki wannan Haushi ya mutu ku kaya yayi ku zuba a'a yayi haka ka matsa ni okay in dai na matsa gaba za a ganni in na fita ba za a ganni ba to yanzu daga ina zan dora daga ina zan dora za ka bata ta kwana Allah ai daga hajiya mama da ala ba komai mu ji zan na san me zan yi zan ce ta taba aure ki ce a'a ko shekaranta guda nawa ne wannan yarinya ce saurin girma ne mahaifinta ne mai hali dai kin ga irin daɗi ne yasa ta girma mu je sai in dora maka daga nan sai mu an rena mu malamai dan mun ce ku zo a kwana hasken ne zai tafi ne wannan yawa mu je yawa wallahi kai ne kake dariya amma kuma da kika yanzu fuskar yayi daidai wallahi kin nuna ina mu je ne ba za ki kwanta ba kenan ba za ki kwanta ba to daga nan ka gane daga nan ya kamata mai closing ɗinsa to in ce mata to shikenan ki kwantar da hankalinki ki je ki dawo gobe da daddare karfe 9 to da dai haka ka ce min mamala akwai abin da zan baki shikenan yayi kan ma ki gaya kowa mun yi haka da ke samun a kar ki gaya kowa ma mun yi haka da ke samun to ba komai malam ko kakki ga kowa mun yi haka da ke saboda mutane munafurci yayi yawa ba kauna ta ake yi ba sai a ce na faɗi wani abu daban wannan yanzu muna tashi daga nan gurin ya kamata nan duhu ya musu ko fitila za a kunna kafin mai sallah amma mai sallah can zan mai da su to shikenan ba za a zauna a nan ba yanzu mun yi wannan ya je mai sallah in muka dawo a muka wannan za a iya daɗa samu ba zai samu ba ba zai samu ba tun fa safe ban ci abinci sai kunna fitila kai mu je yana yadda da tun safe sai a tun kunna karin safe tun karin safe ba a yi min musu duk abin da na faɗa yauwa yarinya ki je ba komai zan taimaka miki kuma da kika ga ina ta magana kwanciyan nan da Allah kake gaya wa kowa kin san makiya sun mun yawa kin ji sai a je ana wata magana ta daban aljanin jikina ne dama su kuma sai da haduwar jini yawa ki zo gobe ana yin sallar karfe 9 ki zo kuma ki zo ke kadai wannan bai ba ita har ta fita bata shigo ba sai ki koma ke har ta fita daga shot din mu duka to ai shine ni da rasa me yake tana take tanawa to shikenan to a kyamar suna nan ana bata fita my son. Halo. Kan samu lambar ka. Ba ya ba da kan samu shaɗin ki. za u sa shan yawa'i kan alamba ku dara mutum lamba ɗaya ka samu sha biyu yawa'i dan samu shaɗin ki. Wajen Allah da nan ba sha biyu bace.
Muje. Ka samu ana. Nata? Me hankici? Nawa? Sau nawa ya buga, sau nawa ya goga. A na ƙarshen? To ba zan maimaita ma ba. To ba zan maimaita ba. Ba zan maimaita. Eh mana kuma yaushe zai ƙara da. To mu je a rufe ma tunda na ji ba kai magana ba kai ma yi ma. In ka gama a maimaita? To shikenan. To daga nan zan ce mata daga ƙarshe abin da nake so da ke. Zan ba ta kawai laya in ce ta binne a kofar gidan ya za a yi ta samu wannan laya za a yi su haɗu da shi ko duk inda yake ta neme shi kawai ta cilla layar a kofar inda zai wuce ya tsallaka ta kaga mun haɗa wani suspect za a yi ta laɓe kofar gidansa a ga ta je ta kawai suspect ne sai mu ja ta abin zai ƙara jan hankali ko baba mu je rolling ɗanladi fa ɗanladi 30 ne a kaina Ɗanladi. Kai wani aljani ne Ɗanladi malam. barin dora barin Kawawa. Ga hanguna. Kuma ainihin cika wanda za a yi concentrate da wannan rabin wanda ya zo ka na sani Ladi tumbus ɗan jiyawan tumbus goge magin bari yawa da face mask ne ki mana haka kinga ki mana haka kan mota Yau ba. Kina sallah yau? Bandar sarkin aiki. Bandar sarkin aiki. Me decoration din ne. Ina ta hada kaya na ina sa an da ba. Ina da arrangin din kaya ne. Ine jawara wannan ba. Wannan ta sama ta ka. Timi na wannan Edros kama ka ce roti ka sha wannan. Wai baka aliwa. A can bai dace. Amma dai ai ba sata kayan masallaci kaga ina yi ba ko? Saboda haka kasuwanci ka zo ai sana'a nake ba sata ba. Kuma ka shigo in ka ce to kayan masallaci ni kayan masallaci na dauka ka shigo da wani abu daban. Shi abu da udun aka yi magana sai ka dauko daidai mahallinta sai ka dora akai sai kuma ya macin yayi waye sai ya ga abin yake in kuma ka dauko wani abun wanda bai macin ba maimakon ka burge kuma ya ka bada haushi abin sai da dan dubara jan hankalin mutane. Action.